Sound. Action. Amin imam gatan gawa. Amin. Amin. Amin imam gatan gawa. Amin. Amin dan albarka annabi. Amin. Me yake faruwa? Allah ya bada zuri'a ɗaya. Amin. Ka ke daura. A wuri na ake daura ba tuntube ni ba mama. Amin. Da zan haife ka na tuntube ka ne bare daurin auren ka? Amin. Idan baka zauna a gurin ba sai na tsira. Amin imam gatan gawa. سبحان ربك رب العزة عما آمين. وسلام على المرسلين الحمد لله. daga tsakanin Mahmud da Abuja Allah ya tabbatar da wannan al'amari yau mun ga wannan aure. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ce da tsaye wata. 17 episode 6 dirty shot on Rukayya take 4. Na lura matsalan da muka samu a gidan su Mahmud ya fi wanda muka je da shi. Wallahi ni kaina ban san ya zame ba, kaina ya kulle. Sumayya kina son Mahmud, amma gaskiya baki samu karbuwa wajen mahaifiyarsa ba. Wannan bai zama dole ba tukunna. To yaushe zai zama dole? Sai ranar da naga abin da ya ture wa buzo nadi. Kuka ki bani guri, munafuka kawai. Idan na ƙara ganin ki a gurin ɗana, sai na kai ƙaranki. Wannan wani irin masifa ne irin wannan. A ce mace dan masifa ki biyo namiji har gida, har cikin ɗaki ki zo kina lalata, ƴar iska kawai. Labarina, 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 labarina. To gaskiya abin da ya bani sha'awa kusan ba sha'awar kaɗai ba ce, abin da ya tirsasa mu ganin cewa mun shiga wannan fage shine a kwanakin bayan mun ta ganin ma'ana 'yan kallonmu musamman mata duk gidan da za mu shiga ko na 'yan uwa haka sai kaga suna ta kallon channel din nan na z wall z kaza din nan suna kallon irin series na India da kuma na koriya na dai turawa haka. To sai ni zuciyata ta kawo min cewa 'yan kallon mu fasir raja a wurin wannan fina-finai na series masu dogon zango, su lalle yana da kyau mu mai da hankali mu shiga bangaren. To daga ciki farko abinda na fara yi sai na samu abokina Nazifa Asnanik wanda ɗaya ne daga cikin masu shirya wannan fim na Labarina, kuma shine kusan producer a kamfanin Saira Movies wanda an yi fina-finai da dama da shi. To nake gaya masa a shawarce gafa abin da na gani yana neman ya cin mana, to shi ma sai ashe kusan mayan ɗinmu iri ɗaya, sai ya yi bayin idea ma'ana ya gamsu da cewa ya kamata mu shiga fagen. So a lokacin shi yake gaya min cewa to akwai wani labari wanda suka fara tattaunawa da marubuci Ibrahim Birniwa, so yana kallon inda kamfanin ya shirya zai yanzu why not mu karɓi wannan labarin a ga cewa an yi akai. Babu shakka mun zauna bayan an samar da labarin an dan baba da gyararrakin da ya kamata a bayar, kuma bayan an zo an tsara shi mai tsarawa ya tsara, muka yi shawarwari imu misali akwai daraktan, akwai shi mai shiryawa, akwai marubucin. To da muka zauna muka tattauna sai muka ga best abin da ya kamata mi shine mi calling audition, wato wanda bai iya ma taka rawar ya zo ya taka, watakil zai samu damar da zai samu wani waje wanda shi ma zai nuna wata baiwa tasa. To da aka zo aka yi an tsitsinci wa'yansu an same su, wasu kuma role din ta yi tauri an kasa samuwa, misali kamar role din da Nafisa Abdullahi Sumayya ta taka. Babu shakka nan wajen an yi audition an ta neman yadda za a samu wadda za ta ba da wato wannan abin da ta bayar. To da dai aka ga dai baja sai aka haƙura, sai aka tsaya, sai aka nemo ita Nafisa Abdullahi sai ta zo ta taka rawa a wannan wajen. Mai kallo zai yadda da ni idan yana bibiya zai ga akwai sinasinan da suka da tsaho, kuma in ya kalla zai ga yadda jaruman suka bada kokari wurin yi. Sumayya me kawo ki daki na?
kin manta abubuwan da suka faru a baya ne? Mahmud, abubuwan da ke faruwa yanzu sun fi tayar min da hankali akan abubuwan da suka faru a baya. Komai na ya tsaya cak. Ka taimaka min ka dawo min da rayuwata. Rayuwa a hannun Allah take, ba a hannun kowa ba. Duk inda kika ga babu ita, to Allah ne ya dauke. Babu wani mutum da ya isa yi wani abin da Allah bai kaddara ba. Mahmud, ka taimaka min. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Tun da ka rabu da ni, ba na iya cin abinci. Ba na iya bacci. Laila tana da komai. Babu abin da ta rasa. Ni kuma ba ni da komai sai kai. Dan Allah, kada ka ɗauki abin da nake da shi ka haɗa mata. Sumayya, na san kin so ni. Na san yadda kika nuna min soyayya, da yadda kika jajirce a kaina. Amma ina son ki san da cewa duk abin da kika bai faru ba, to kaddara ne. Ni ma na san na so ki. Amma yanzu na fahimci inda kaddara ta take. Ke ma ina fatan ki fahimci inda take kaddara take. Kuma ina miki addu'a Allah ya baki wanda ya fi ni. Mahmud, dan Allah ka tausaya mu. Wallahi wani abu zai iya samu na. Ko da wani abu ya faru, ban da laifi tun na riga na sanar da ki. To wannan gaskiya tana daga cikin fitowar da take birge na a ciki. Sannan ta biyun akwai inda ya yi denying ɗinta shi da character excellency da Mahmud da Rukayya. Ta ita ma wannan ta ja hankali na sosai yadda ta shammace shi ta bayyana a wurin. Soyayyar tawa kake karyatawa? Na tsaya a gaban kowa na faɗi soyayyarka. Amma ni yau ni kake karyatawa? Idan kin ɗauka soyayya muke to kin yi kuskure. Babban saƙonsa ma shine sadaukarwa da kuma juriya da haƙuri. To kuma dama ita sadaukarwa ba ta faruwa sai da haƙuri, shi kuma haƙuri baya yiwuwa sai da juriya. So wannan matakan kenan, duk wanda kaga yayi sadaukarwa to lalle yayi haƙuri, sai shine abin da ake kira abin da kake so kana kallo zaka sadaukar wa dan uwanka, sannan ka yi haƙuri, sai dole sai ka haƙurtar da kanka, sannan kuma akwai juriya, shine ka jure ka jajirce akan wani abu da kake da buri a kansa. Duk irin ƙayar da zaka haɗu da ita a hanya, so ka jure din, in Allah yadda zaka samu nasara. To kusan shine jigon sadaukarwa, haƙuri da juriya. Sannan sadaukarwar in ka kalli yanayin labarai ne wanda kusan duk inda aka samu awa ma'ana episode 1, 2, 3 zaka ga sai kaga wani darasi mai nauyi a ciki. To amma duk mai kallo kawai ya kaddara ina kallon wani shiri wanda zai koya min juriya, wanda zai koya min haƙuri, wanda kuma zai koya min ya ake sadaukarwa. An samu kalubale babu shakka, abu ne wanda aka ɗauka ba kwana ɗaya ba kwana biyu ba kuma ba wata ɗaya ba. To babu shakka an ta faɗi tashi, yau wancan ya kawo ƙorafin kaza, a samu matsalar kaza a gyara, haka dai aka ta yi har Allah ya kai ga kuma an zo inda ake cewa wato matattara ta post production, inda ake editing a finishing. To kuma gashi ma har ya zo mutane sun kuma fara kalla. Alhamdulillah ala kulli halin, gaskiya shirin labari na babu abin da zan ce masa sai godiya. Wallahi sai dai godiya, ba zan iya misalta godiya da jin daɗi da na kasancewa ta a cikin labari na ba. Domin kusa yanzu duk inda na shiga maman Sumayya zo mu ɗau hoto kaza ba mu lambaki mu dinga gaisawa. Haka na ma abu gomin waya ban san su waye ba, kawai saboda sun sani ba wai ba su sani ba, amma fitowar mu da yanayin shirin ya sa kuma hankalin mutane ya ƙara dawowa kanmu. So gaskiya alhamdulillah shirin labari na ya daɗa motsa mana abubuwan da sun ja baya, ko a ce irin abubuwa sun yi sanyi saboda yanayin yawan fitar fina-finan mu a da suke yi a yanzu ba sa fita sosai, amma yanayin wannan shirin ya sa abubuwan kaman an dawo
lokutan baya ne gaskiya alhamdulillah. Gaskiya labari na ya bawa kariya ta gudunmawa kusan ce kaso 97 a cikin 100. Domin labari na a da mutane sai da su ji waƙoƙi na ko su ga sunana ko su ga fina-finan da na rubuta, amma mafi akasarin mutane kaɗan ne suka san fuskata, duk da cewa na daɗe ina yin fina-finan Hausa da kuma fina-finan Turanci. Gaskiya fitowar da ta fi burge ni shine fitowar da ta burge kowa, saboda a lokacin ni kaina a lokacin da na yi fitowa na ji a jikina, sannan kuma da ta fito din kowa kuma na burge shi. Amma ka fahimci menene ke faruwa? Bana so abin da na fahimta ya zama cewa Abokinka shi wani irin jaki ne? Kayya. Ni ce. Sumayya. Wai ke wace iri ce? Ke wace irin mahaukaciya ce? Me yasa baki da tunani? Ya sa ni dole yayi. Ba ni da zaɓi cewa yi dole sai na zaɓa. Dan ya ce sai kin zaɓa shi ubanki ne? Me yasa za ki kori mutumin kirki akan sakarai? Kayya. Ni kike kira sakarai saboda ina fighting akan soyayya ta? Ka fi sakarai. Ta da sauri da iska. Kai shashasha ne, lusari, rago, wanda ba zai iya yaƙi akan soyayyar shi ba. Wa gaya maka haka ake yi? Ba za ka koyi yadda za ka fursasa zuciyar mace ta so ka ba, sai dai ka sa ta kori wani saboda kai sa a zuciyarta tana son ka, sai ka sa ta kori wanda ya fi ka. Abin da kike gaya mata kullun kenan ko? Ya fi ni ko? Kai abin da kake nuna mata ne ba daidai ba, amma wallahi Mahmud Lukman ya fi ka, domin shi ba zai sa ta kore ka ba. Bari ka ji in gaya maka, ba haka ake fighting akan soyayya ba. Kuma shi Lukman yana da hanyar kura wacce ta dace. Bai ce ba zai zauna da ita ba saboda kana tare da ita, amma da yake ya fi ka confidence, ya iya tarairayin zuciyarta, ya san yadda zai karbi soyayyarta. Amma kai ka zo ka sa ta kore shi. Irin shi ne kamata a ce mace ta so, amma ba kai ba, saboda shi ya san yadda zai tarairayi mace. Amma kai kaman kankara ne, da zaran ka shiga rana narkewa kake. Wallahi Mahmud, da ni ce Sumayya ko, da sai na sa zuciyanka a ciku bar tsire na soke ta. Shine wannan fitowar da ake gani na cewa Mahmud mutunci, bayan kuma gaskiya na faɗa akan Lukman. Na ce masa lusari shashasha wanda bai iya fighting akan soyayya ba. Fim mai dogon zango karka ga kawai kaga episode yau an yi kaza, kai sauri kai zumbur ka ce me yasa akai kaza kaza sai gaba kuma an kawo maka. Mun ta samun wannan abubuwan, sai ka ji suna ta cewa me yasa za a yi kaza, ana yin gaba kuma sai su ga wani abu sai su ce to kaza to na san dai saboda yanzu ne suke sabo, nan gaban Allah da duk za su daina irin wannan abubuwan, saurin yanke hukunci da saurin katsalandan akan abin da baka ga an yi ba. Shi fim mai dogon zango sai kaga an gama shi yau mun ce yau mun gama, to sannan zaka kakkawo observation. Sannan da Allah su yi haƙuri, kuma fim ne faɗakarwa ce da ake so a nuna. Wasu suna ɗaukar abin da gaske, za ka ji a ta zagi wani ma da fushi da kaza da kaza. To da Allah su dinga haƙurtar da zuciyarsu, ba gaske ba ne ba, amma muna jin daɗi, saboda daɗin da muke ji shine yadda suka karɓa. To abin ya sun gamsu da saƙon, tun da gashi har wani ya yi fushi, wani ya ce ma shi saboda an masa kaza ba zai ƙara kallo, wani ya ce me yasa Mahmud zai kaza, me yasa Sumayya za ta. To duk ana so mutane su fahimci fim daban, personality daban. Abin da yasa na kawo wannan saboda ina ka kallon sakonni ta social media, ana zuwa ana yin personal attack, ko a je a account din jarumin fim din wani ya batanci, wani ya wannan ba daidai bane ba. Idan za ba mu hana kai batanci akan Sumayya ba, ko ni mai hali irin na champion ko mai hali na prosdo, duk ba mu hana ba, saboda dama ai fim ne. Amma ka tafi handle din mutum ko account dinsa personally kai attacking dinsa, gaskiya ba daidai bane ba. Ya kamata 'yan kallon mu su fahimci wannan. Amma mun san cewa nan gaban Allah da duk zai zama jiki, so muna yi musu godiya sosai. Ina godiya ga masu kallon mu sosai yadda suka karba. Ina godiya ga ma'aikatan wannan shiri, ma'ana team na labari na, cameraman, sound editor, technical crew da duk kwastomiya da duk wanda aka haɗa kai da su wurin wannan fim ɗin. Sannan kuma ina godiya ga jaruman wannan shiri, ma'ana wanda duk suka taka rawa a ciki, da wanda ya fito a matsayin babban role, da wanda yake karami, da wanda ma ya sun ɗaya, duk muna yi musu godiya saboda haɗuwar da muka yi, muka haɗa kai kuma muka yi juriya, ita ta bada wannan nasara. So muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, sannan muna alfahari da ku masoya. Labarina, labarina.
Labarina, Labarina. Na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai da ma labarin duniya kenan wata rana ayo darawa wata rana ko ayo ko kawo labarin soyayya ba ƙarya ba matsala ta soyayya ban shirya ba rama da hali ban somo ba wannan kaɗan ne daga labarina labarina soyayya wata kalma babban zance wasu ma zato suke yi na zauce wasu ko suna ta cewa na